Assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya. Ina yi wa ɗaukin musulman duk duniya barka da shan ruwa. Yau mun kai azumi 2. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara gode wa yana wato distinguish AB kwaccam, yayana maganin kuka na, farin ciki na, mai share min hawaye na a koda yaushe. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu ba mu abotan nuna abu a media bane, kuma ya ce min idan ya min abu in daina faɗa. Wallahi wannan farin cikin kai haƙuri. Yayana ina godiya. Sakallahu khairan. Fans, my fans, mutane na, wannan me kuka gani? iPhone 14 ne. Distinguish AB kwatam. Shi ya mun shi. Ni wana ne ya bani. Na je na karba a gurin yayana. Shi ya bani iPhone 14. Ana nan. Sai gashi nan. Me kuka gani? iPhone 15. Shi ya bani. Ana nan. iPhone 16. Me kuka gani? Shi ya bani. Kun ga kwanan wayan nan? Kun ga wayoyin nan? Suna nan a ajiye. Ina tare da su. Duk wayan da ya fita. Titi me kike so? In ce waya nake so yayana. Titi waya fa ya fito. An yi launching wai iPhone kaza. In ce yana ina so. Bana ƙara 24 hours zan ga an aiko min da ko kuma ya ce in zo ni, ya tura ticket, ya tura waye in je ni har gida in je in karba. Wannan 14, sorry, wannan aiko min shi yayi. Wannan Titi ne kike so? Na ce waya nake so yana iPhone 16 din nan ya fito, ya ce in zo in karba. Aka bani shi. Haka 15 din nan ga su nan reras abuna. Gashi nan ga yar Samsung dina na ma ajiye ta. So yana na gode, Allah saka da alkhairi. Ni dai bani da abin da zan ce sai godiya. Allah ya kula da gabanka da bayanka. Allah ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara dukiya albarka. Ubangiji Allah ya biya maka bukatunka yanda kake faranta wa bayan Allah. Ubangiji Allah ya faranta maka. Allah ya duba gabanka da bayanka. Allah ya saka ma da gidan aljanna. Wai fa a haka ma na da yi shiru don kwanaki akwai wani mutum da ya fito yana nan kamar zai haukace. An ba wa teemah miliyan kaza, miliyan 50, ya daga hankali. So iya daga cikin abin da ba ma nuna irin abu haka a media. Allah da ya saka mishi da alkhairi. To wannan fa kaɗan daga cikin abubuwan da wana yake faranta min, na ce yau bari in kawo muku nima in ɗana ga suna. Na gode distinguish. Na ga alert. Da na ga wani alert sai da kaina ya buga. Ina mai tabbatar muku. Allah ya saka da alkhairi. Wallahi Allah ya ce Titi azumi ba ki je ki ce fa nan azumi ki raba wanda za ki raba duka. Ina zaune tiririm na ga wani alert mai fasa waya. Inna lillahi. Sannan ana gobe azumi tililit. Titi na ce ana ka bani ba ka turo. Ya ce ki ƙara aiki na da mutane. Na ce to na gode. Allah saka da alkhairi. One love masoyana, ku taya ni addu'a, ku taya ni mishi addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tsare mai dukiyan shi. Allah ubangiji ya biya shi da gidan aljanna yanda yake faranta wa bayan Allah. Allah ka faranta mar. Allah ka dubi gaban shi da bayan shi. Na gode sosai. Mai sahur lafiya.